Ketan producer. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko haƙuri mai tattarabo ai yau dai ga ranar ta zo mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko haƙuri mai tattarabo dai yau dai ga ranar ta zo mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Sarkin mu makagin kowa dujuman katsina wando ko mai dare mai rana rabbana Allahu ka karan baiwa yau dai ga ranar ta zo yau ma dai gane da baituka a nadin dujuman katsinawa mai gida Talban Musawa mai gida Allahu ya ma alfarma ya ma alfarma yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko haƙuri mai tattarabo dai yau dai ga ranar ta zo mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Tsira da aminci kaliki ka da doshe gurin manzona dujuman katsina wando ko kai mun gata al-Mustafa na gane ka gurin bacci na yau dai ga ranar ta zo sannan kuma kai mini lamuni a kiyama kai ceto na mai gida Talban Musawa aunar ka nake shugaba manzo na mai alfarma mai alfarma. yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko haƙuri mai tattarabo dai yau dai ga ranar ta zo mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Dujuman katsina wando ko dan alimu je babana dujuman katsina wando ko jarumi gwarzo mai hankali jikan Ahmad kakana yau dai ga ranar ta zo sarauta yau dai taka ce zuciyar wasu za ta yi kuna mai gida Talban Musawa sun mance Allah shi kai Allahu ya ma alfarma alfarma. yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko haƙuri mai tattarabo dai yau dai ga ranar ta zo mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Musawa mata su ku taso yau dai ga ranar ta zo dujuman katsina wando ko mata da maza murna suke domin yawa an naɗa gwarzo yau dai ga ranar ta zo to Talba muna maka murna sai ma ranar in mun zo mai gida Talban Musawa ranar ce za mu tashi mi murna hauni da dama hauni da dama yau ne kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko haƙuri mai tattarabo dai yau dai ga ranar ta zo mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Sarauta daman taka ce an samu mutum gogagge dujuman katsina wando ko komai in za ka yi mun tabbata baka coge yau dai ga ranar ta zo fatan alkhairi shi kake domin kai baka kage mai gida Talban Musawa mai yi maka yayi asara kullum shi zai shafa ma zai shafa ma yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko haƙuri mai tattarabo dai yau dai ga ranar ta zo mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Lamarin ka da nasu daban yake mun shaida kai musu nisa dujuman katsina wando ko ga sarauta ga kuma mulki jikan Ahmad kai nisa yau dai ga ranar ta zo dan Maska yake maka baiti da kalaman Hausa
sarauta sai mai ilimi da tunani ba wasa ba. dujuman katsina wando ko. Sarauta sai mai hankali da basira ba ta rago ba. Yau dai ga ranar ta zo. Sarauta sai mai taimako ga mutane ba gangan ba. Mai gida Talban Musawa. Sarauta sai kuma jarumi mai ƙarfi zakin fama. Zakin fama. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Jiniya wannan sai gwamnati tambari da na sai dai sarki. dujuman katsina wando ko. Ga sarauta ga kuma mulki lamarin ka da ban mamaki. Yau dai ga ranar ta zo. Yau dai kowa na murna ga talaba a fadar sarki. Mai gida Talban Musawa. dujuman katsina wando ko. Sarki ya daɗa ma shi ma. Ya daɗa ma shi ma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. To yau dai ga mu a fada lamarin nan yi min daidai. dujuman katsina wando ko. An naɗa mutum mai hankali to talbaka taka daidai. Yau dai ga ranar ta zo. Musawa matazi ina kira ku taya ni da murna ku Mai dai. gida Talban Musawa. Domin yau an naɗa talba lamarinsa yana daɗa girma. Yana daɗa girma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Mata ku fito ni murna mu ma karamar ma a baya. dujuman katsina wando ko. Tallafin da yake mana ko ina ku fito ni marsa kaiya. Yau dai ga ranar ta zo. Injin mu na markaɗe keken ɗinki ba ƙarya. Mai gida Talban Musawa. Sannan mun koyi sana'a ga jari ga alfarma. Ga alfarma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Cigar sanni da ƙoƙari ku ne da garin Musawa. dujuman katsina wando ko. In an ce yau ga ɗan hagu a garin to yau ba kowa. Yau dai ga ranar ta zo. Bala yau ne maka murna Allahu ya ƙaro baiwa. Mai gida Talban Musawa. Kai ke da ciki ga ma waje kai ke sa ai alfarma. Ai alfarma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Tilas in sa mai taimako Hajji Nasir ba wasa ba. dujuman katsina wando ko. Dan Sa'idu ina yi maka murna waza na mu in ba kai ba. Yau dai ga ranar ta zo. Kai ke da gurfudan taimako waye ba mai rana ba. Mai gida Talban Musawa. Zan so ka kira ni na amsa ko ni ma na daɗa girma. Na daɗa girma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Alhaji Yusuf ɗan Ali tun safa na doko sammako. dujuman katsina wando ko. Gaishe ka kanin mai girma da jiman katsina wando ko. Yau dai ga ranar ta zo. Ga sarkin fili ya fito baitin ka nake mai ƙarko. Mai gida Talban Musawa. Fatan da nake yi rabbana ya haɗa mu a fadar girma. Fadar girma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wando ko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allah
Hajiya Maryam mun gaida ke matar dujuman katsinawa. Dujuman katsina wandoko. Gimbiya ki ta ku ɗai daga ke na ce ba kowa. Yau dai ga ranar ta zo. Duk wani mai maki hassada to ni zan ce mai wawa. Mai gida Talban Musawa. Matar Talban Musawa ke ce da hagun ga dama. Hagun ga dama. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wandoko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allah ya ma alfarma. Mai laya sai da ya hakuri ga mai zamani ya zo. Dujuman katsina wandoko. Bijimi shaidarsa a ko'ina shi ne a gano shi da tozo. Yau dai ga ranar ta zo. Kebi ɗan Maska da Fatima a garin Musawa mun zo. Mai gida Talban Musawa Allah kana mu bakin ciki ko shirya mai girma. Ya mai girma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wandoko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allah ya ma alfarma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wandoko. Hakuri mai tattarabo ai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. Yau dai kuma Allah ya yi dujuman katsina wandoko. Hakuri mai tattara kowa dai yau dai ga ranar ta zo. Mai gida Talban Musawa Allahu ya ma alfarma. User K-Town on the mix.